到进站时间，我们过去坐一会儿吧。观众朋友们，大家好 ，Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh。Cikin Shilimu na koyung senangchi asauka 我都汉语简单说，你且看得起木库马哈宾那个 number in Beijing。他们说卡罗姆扬州巴里姆发达达拉西姆那要。候车室在那边，还没到进站时间，我们过去坐一会儿吧。候车室在那边。Wana jimla tana nufin dakin zaman jiran jirgi yana can. 候车室 dakin zaman jiran jirgi kenan. 那边枪那边候车室在那边 dakin jiran jirgin kasa yana can. 还没到进站时间，我们过去坐一会儿吧。Wana jimla tana nufin yanzu bai kai lokacin shiga tasha ba. Bali mu je can mu zauna. 进站 ana nufin shiga tasha wato shiga tashar jirgin kasa kenan. 时间 lokaci 到 isa. 还没到进站时间 wato ana nufin bai kai lokacin shiga tasha ba. 我们过去坐一会儿吧。A cikin wannan jimla 坐Ana nufin kamar zaunawa. 过去他飞枪，我们过去坐一会儿吧。Bari mu je can mu zauna. 还没到进站时间，我们过去坐一会儿吧。Yanzu bai kai lokacin shiga tasha ba. Bari mu je can mu zauna. Da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na yau na koyon sunanci a sauƙaƙe wato 汉语简单说。kafin mu yi salama yanzu bari mu maimaita jimlolin da muka koya muku a yau. 候车室在那边。还没到进站时间，我们过去坐一会儿吧。Ƙarshen shiri kenan ka nake cewa sai mu hadu a shiri na gaba. 再见。